yauwa yalla bai gashi tsuguna mana yalla bai ka gan shi nan na farko ya sille mu ya ci kwalan mu a gaban al'umma ya ci zarafin mu kala-kala ba irin tozarta mu din da bai ba cikin mutane saboda haka duk hukuncin da ya dace gaskiya ni ba zan yi haƙura ba akan cin mutuncin da ya mu wallahi Allah kuwa malam alabuda haka ne wallahi tallahi alhaji bai fahimce ni ba gaba daya dan ni bai faɗa masa wani ba na ɓacin rai bai dai gane ni bane bai gane bayani na abu shi isa wallahi wannan abu ya faru tunda alhaji bai fahimci bayanin da kai masa ba mu yanzu muna so ka yi mana bayani domin mu fahimta mu gane bayanin na yalla bai ka zo mana maganar salon nan tuntuni nace da kai abun ya fi karfi na dan Allah da maganar sali da kudin alhaji dan Allah dan annabi ku tsame ni a ciki dan Allah ba sai kun saka ni a cikin harkar nan ba dole sai ka buga ƙasa ka binciko min inda sali ya aje kudin alhaji idan ba haka ba daga ni sai officers nawa a nan wurin za mu nemi a nan wurin za mu kashe ka yi jana'idarka shi yasa na zaɓi nan wurin saboda is very comfortable a can zan binne ka la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim kada ka bata min lokaci ka tabbatar ka buga ƙasa ka gano inda kuɗin alaji suke a nan wurin za mu yi karambata oh akwai karambata to yau za na baki labari zauna kitse jikin rogo hangen dalaba shiga birni Allah bai an samu matsala an samu matsala wato tauraron da muke amfani da shi mu gano irin waɗannan matsalolin na duba na leƙa na hanga na hango ban gan shi ba shine ausin babu abin da nake fahimta amma ci gaba da bayaninka na haɗe da ka ganni a wayo da na gita yala da an samu nasara ga kudin alhaji ga suna gani kuru-kuru ga su kuma kudin alhajin ta ina suka biyo su kudin alhajin sun biyo ga sunan dab da wannan taurarin guda uku ok to sa hannu ka ɗauko mun su sa hannu ka ɗauko mun su ai ba za su ɗauko anan ba amma me yasa ka gaya wa alhaji cewa kudinsa suna hannuna ba da waɗannan taurarin na ausiki ka gano cewa kudin suna hannuna ba ka gaya wa alhaji yalla bai wato su masu kuɗi fa in suka zo gurin ka sai dai ka gaya musu abin da ransu yake so shi ne za ka ɗan samu nama a gurin su ka ci abinci kuma mu abinci muke nema amma baka tunanin nima ɗan sanda kuɗi nike nema a hannun alhaji baka tunanin cewa Allah bai ni dai hakuri zan ce kai da Allah ya hakuri dai hakuri dai zan dai ba officers kuna da bullet a cikin harsashen bindigunku tawo fal take da ammunition Allah ku ragargaje kafar malam alabuda yalla bai na haɗe da ka ganni a wayo da na gita ga alƙalan duniya shaidanin duniya kudi amina duniya ga alƙalan duniya sanni Shakira na san kin wahala ga ruwa ki sha mu je mu zauna mi magana alƙalan duniya shaidanin duniya kudi amina duniya karambata wallahi tun da nake ban taɓa wahala irin yau ba na ciyawa kafafuna kamar za su balle ai ba damuwa duk cikin nema ne ina fata dai kin dawo mana da kuɗin ba wahalar banza kika je kika sha ba yawon banza muka sha har yanzu ba mu samu daman dawo da kuɗin ba kin kira ni kin shaida mun kun gano matar da ta yi musanye
da jakar ake kenafef. Wata dillaliya ce an goma kuma har gidanta mun je. Ita ma bata san jakarta ta bace. Ta dauka ta ba wani customer ta ce je ya cire kayan da yake ciki ya kawo mata saura. Kenan customer ya ware da kuɗin kenan. A'a, ai bai san da kuɗi a cikin jakar ba. Kafin ya bude jakar, tsohuwar mijin dillaliyin ya zo ya kwace jakar ya ce sai ya mayar wa dillaliyar jakarta. Long story short, kuɗi sun dawo wajen dillaliya kenan. Ina fa suka dawo. Shi ma tsohon mijin da ya karɓa jakan yaron sai ba mai adaidaita sahu Awwalu ya ce kar ya sake ya ɗauki kowa a cikin adaidaita sahun ya kai mata jakan. Awwalu yayi sama da miliyan 30 ɗin mu kenan da muke nema. Ina fa shi da Awwalu ya je ɗauki wata a cikin adaidaita sahu ta masa wayo ta ce wannan jakan wai jakarta ne, yan iskan gurin kuma suka goya mata baya ta tafi da jakan. Daga nan kuma sai aka yaya. Ita ce mace ta ƙarshe da ta karɓo kuɗin kuma yanzu haka ba mu san inda take ba saboda ta tafi da jakan. Amma jakar kuɗin wace iri ce? Gana mazgo ce, ni na kwashe kuɗin a wancan jakan na mai da shi cikin gana mazgo. Gana mazgo? Gana mazgo? Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya, kuɗi amina duniya. Baiwa Allah sannu, na tsaya ne in rage miki hanya. Shigo mu je an kai ki duk inda kike so in kai ki sai in kai. A'a ka je kawai, tare da nake da wani yanzu zai zo ya ɗauke ni. Saboda ni ma duk irin ki ne, duk sana'ar mu ɗaya. Saboda gaskiya in na baki a nan, saboda akwai yin iska suna wucewa in suka fuskanci kuɗi kika ɗauko za su iya bige ki su kwace su miki illa. Wa ya gaya maka kuɗi na ɗauko? Ni rikakken ɓarawo ne. Bayan tafiyar ki na ɗauki mota ta na shiga cikin gari zan yi wani abu. Kamar na ga yarinyar nan da ta yi wa Awwalu wayo ta ɗauki kuɗin nan. A ina ka ganta? Ba na son saurin yanke hukunci, amma tabbas ina ji ita na gani. To a ina za mu same ta yanzu? Relax Shakira, relax Shakira. Karki gaggawa in har ita ce na sa abinci komin ita har gida za mu je ta ba mu kuɗin mu. To za mu yi karambata Oh, akwai karambata to yau za na baki labari zauna. Kitse jikin rogo hangen dalaba shiga birni ne ba. akwai karambata Anti san da zuwa. Ke da kai me yake yi a gida? To idan kin zauna me zaki ci? Me laifi na dan na zauna a gida? Amma da na fita ban kira ki a waya na ce ki bar gidan nan ki je ki nemi abin da zaki ci ba dole sai kin zauna a gida? A ba matsala zan iya kula da kaina. Ruki kawai ki fita ko ma ina ne ki je. To me laifi dan na zauna a gida in har ba zan ɗora kowa ɗawainiyar kaina ba. Kawai ban san ganin ki a cikin gida. Ki fita ko ma me ki je ki ko ina ne ki je. To shikenan bari kawai na shirya mu fita. Doya kika sai mani ya ka cike da jaka? Kin ga bana son sa ido. Babu ruwanki da abin da na siyo. Allah ya baki haƙuri. Kawai ban san ganin ki a gida. To Ke gaba ɗaya a gida ki zauna ba za ki dan nemi saurayin da zaki cuta ba? Oh, akwai karambata to yau za na baki labari zauna. Kitse jikin rogo hangen dalaba shiga birni ne ba. akwai karambata to yau za na baka Allah baiwa Allah nan ba da wani abu ta shigo a cikin jakan nan ba. Shi sa take so in yi fitan ba gidan nan. Akwai dalili. Hello? Shamaki kana ina? Yau idan Allah ka zo gida ka same ni. Karambata, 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 karambata. Allah ba mu ɓoye, gari hawaye. Shamaki, ina yarinyar da na tura ka bi min sawunta. Mai gida yarinyar nan na duba duk inda ya kamata a duba amma ban same ta ba. Ba gaskiya bane ba. Lokacin da na kira ka bai isa a ce kafin ka je wajen ba ta bar wajen. Mai gida amma ka san bana ma ƙarya ko? Na san baka min ƙarya saboda na san wannan aikin ka ne shi yasa na kira ka saboda na san babu wanda zai wannan aikin sai kai aikin nan layin ka ne. Oga ba zan ma ƙarya ba na duba duk inda ya kamata in duba amma ban ganta ba. Ba damuwa next time idan na sake ganin ta zan kira ka. Oga a wannan karan an samu matsala. You can go za ka iya tafiya. Karambata, karambata, karambata. Sima kin san ina san ki ba na so in tona miki asiri. Na san kana so na sha maki amma soyayyen ba ta da wani amfani idan har baka nemo mota na bagar nan da gaggawa ba. Sima ba na so ki tafi ne ba na so ki tafi. Sha maki na tara makiya a cikin garin nan. Dole in bagar nan da gaggawa in ba haka ba in na tsaya kama ni zasi. Idan kika tafi kika bar garin nan ta ya zan iya ganin ki?
Duk inda nake Shamaki zan neme ka. Baka buƙatar ka nemi kuɗi. Na riga na tara isassun kuɗi kuma na san za su ishe mu. Jarmai mai gidana ne. Babu mamaki na san ya fahimci alaƙa da take tsakanin da ke. Na san dole zai bi diddigin maganar nan. Ai da matan san da ya rage min hanya, na san sai ya bi diddigina saboda ya ga kuɗin da na ɗauko kuma ya san sato sanai. Haka ne. Shi yasa ya ce na bi sawunki na gano inda kike. Amma yanzu na mai ƙarya na ce gaba ɗaya ban maganki ba ban san inda kike ba. Ba na tsoron Jarmai saboda ban ci kuɗinsa ba. Inspector Tanimu da Alhaji Tija kawai nake tsoro saboda nema na suke ruwa a jallo. Kuma na san idan suka kama ni ba karamin wulakanci za su yi min ba. Shikenan yanzu zan nemo miki mota drop. Yanzu wani gari zaki koma? Cikin garuruwan da na taɓa nema nake so in koma. Ba abin da zai gagara. Ko nawa ne ka nemo min mota zan biya. Okay to shikenan babu damuwa. Shamaki dan girman Allah ka hanzarta. Ban san ƙara awa ɗaya a cikin garin nan. Dan Allah. Okay to ba matsala. Ki jira ni. Yauwa ina za ki je? Kai na gane ki, na rantse da Allah yau kafa ta kafarki duk inda za ki shiga sai na biki sai kin ban jakata inda kika shiga sai kin bani jakata farauta. Billahi la zuwa ramani ba duk inda kika shiga. Mai kudi ya waye. Abinda za yi kenan ai kawai duniya shaidanin duniya kudi amina duniya. Ai yallaɓai ai tun da na ga yanayinka baka taɓa shiga matsala ta kes ba kamar wannan gaba ɗaya kes ɗin ya canza ka ya juya ma tunani Allah kuwa kudi amina duniya ga alƙalin duniya shaidanin kana zuwa zan maka kamun fari ka tamau karambata Na ga Shamaki ya dawo kuma ka ce shi ka tura je binciko mana wannan barauniyar. Ya ce ya bi sawunta bai ganta ba. Kuma ka ce ka yarda da shi kwararre ne wajen binciko abu idan ka sashi. Kwarai da gaske saboda ko bai taba ganin mutum ba idan har aka yi mai kwatancen inda yake sai ya binciko shi. To me yasa yanzu bai binciko mana inda take ba? Ya san inda take. Karambata kuma ya gane ta. Kawai akwai abin da yake tsakaninsu shi sa ya ɓoye min amma tabbas ya ganta. To me kake tunani yake tsakanin su kenan? Kitse jikin rogo hangen dala ba shiga birni ne ba.